wannan shine wajen zaman makokin masoyin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wato wanda aka fi sani da Nura Mustapha Waye, inda ɗanban 'yan wasan Hausa gaba ɗaya suka haɗa kansu ranka ta kaf suka zo yin gaisuwa wajen addu'ar sarakar uku a yau ranar 6 ga watan Julai, ranar Laraba kenan. Allah ubangiji ya kan malam Nura ya gafarta musu, isa ya huta. Allah so kuma isa ka musu da alkhairi. Masha Allah, a sha kallo lafiya. Wata rana annabi Musa a lokacin da ya rasu, kowa a garin ya yi da cewa wannan mutum ba mutumin ke yadda ake ya kai masa wani lokaci ba shi da wani ya tambaya ko ya tunani babu bayan wani lokaci sai Allah ya ce ya Musa ka san da ne wa bawa na wani ba sama